Sari guda daga cikin hannun daman Alhaji Asuwaji Bola Ahmad Tinubu ya karkaro wannan batu tare da bayyana tabbacin cewa suna da yaƙini fa 'yan jam'iyyar PDP ka iya musu aiki. Shirin zai tafi jihar Katsina ne inda za a iya cewa a jihar Katsina wanda can din ma ana fuskantar kalubale na wanne ne aka ɗauka a matsayin ɗan takarar gwamna yayin da wasu matasa kuma ke bayyana cewa ga wanda ya kamata a ɗauka domin tabbatar da ganin cewa an yi adalci a jihar Katsina. Da wani guda daga cikin matasa a jihar Katsina karkashin tutar jam'iyyar APC mai alaman tsintsiya Sila Dudu Kohon Marusa ya shigo shirin na zama gyara bayyana cewa hakika dai batun al'amuran da ya shafi takarar jam'iyyar APC hakika dai jam'iyyar APC fa tana da kyakkyawan fata kuma akwai haske a tafiyanta. Sai dai za a iya cewa batun mataimakin gwamna ne duk da cewa Alhaji Dukko Umar Radda ya riga ɗauko Jobe a matsayin wanda zai mara masa ba a matsayin mataimaki. A daga wannan matashi Sila Dudu Kohon Marusa ke bayyana cewa duk da an ɗauko Jobe a matsayin wanda zai taka takara amma hakika fa idan za a duba adalci da kuma ga kokarin ganin cewa an faci wannan kujera to hakika Abdulkadir Dauda Daura shine fa kamata ɗauko domin tabbatar da ganin cewa fa an tafi da kowa. Duba da cewa fa al'umman yankin Daura fa ba su taɓa samun irin wannan kujera a wannan yanki ba. Jam'iyyar APC alhamdulillah ta yi ayyukan a zo a gani ta yi kokari wasu wuraren kuma ba a cewa komi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk yanda tema wani daɗi wani ta taɓa shi. Ai muna da matsalar insecurity. Matsalar insecurity da muke da ita kuma ba za mu ɗauke shi kacokan ba mu liƙa ma mai girma gwamna ko mu liƙa ma shugaban ƙasar Najeriya abu ne wanda aka gada daga wani wuri kuma abu ne wanda kusan duniya ko ina na fama da shi. To amma abin da yasa muke ta fafatuka kuma a ba wannan mutumin mataimakin gwamna mun hange shi Abdulkadir Dauda mutum ne haziki kwararre wanda yake da experience ta fannin tsaro kuma wanda zai iya amfani da abubuwa da dama musamman yanzu tsaronmu da ke akwai ta network ana iya kokari na tracing da sauran abubuwa. Wannan bawan Allah ya kware a wannan ya san wannan sannan kuma mutum ne jajirtacce mai amana mai kishin al'umma. Hakan ya zanna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya yi aiki a Bila kuma ya yi abubuwa na alkhairi al'ummar da ke Najeriya sun tabbatar da Abdulkarim Dauda mutum ne mai amana, mutum ne mai ƙwazo, mai kishin al'umma, mai son ci gaba ƙasa baki ɗaya. Me da me yema jihar Katsina wanda al'ummar jihar Katsina za su ce lalle wannan sun kwankwasa kuma sun ga cewa yana da ƙwari da ya kamata a bashi wannan kujera lamba 2. To idan ka taho fagen siyasa sau da zaka zuta ya to takara ana miye ma al'umma. To Abdulkarim Dauda an bacin da al'umma suka zo suka matsa mai ya tauye takara da ba zai ba. Lokacin da yake cikin aiki ne ganiya aiki ne ya ba da ofofi waɗanda da dama ya yi ma mutane jagoranci na son zama police idan ka ce immigration, civil defense, drugs da sauran wasu abubuwa. Alhamdulillah ko ni ina cikin wanda zan ce a cikin wannan gwamnatin na ba shi dama na nemi alfarma ta wasu mutane waɗanda ya kuma samun masa aika sun zamo wani abu. To kaga wannan abun alfahari ne. Mutumin nan idan ka bincika a jihar Katsina kadai a tarihi ya samo ma mutum kusan 5,000 aiki amma baka taba jin shi a media ya dora ba ya ce ayi dan bai tunanin zai zama gwamna ba. Sabanin siyasa na da wannan idan kai aikin naira 1,000 to kai kokari ka bada 2,000 don a tallata aikin saboda al'umma na cewa baka yi komi ba to shi lokacin bai tunanin zai siyasa ba kuma siyasa ba shi yasa kanshi ba. Al'umma suka hangi Abdulkarim Dauda mutum ne ai masani kan tsaro mutum ne wanda ke son talaka ka bincika ga unguwar da yake zanne ka je yake zanne da makwabtan shi sannan talaka babu wanda yake tsoro zai dauki waya ka zai saurare ka in koke ne yanda zai iya wanda bai iya bai karya bai boye ya ce zai yi ma to wannan shine abun duba da halin da jam'iyya take ciki da jihar an yi alƙawulla da dama an cika wasu Allah bai ba da iko ba don bayan mai girma gwamna bane ba bayan shugaban ƙasar Najeriya ne akwai abubuwan da zaka yunkurin zaka iya yi sai kaga in ka yi shi zai iya yin ba da matsala sai ya gagara ba kuma sai ka tara mutane kai masa bayanin kin hakan ba shi yasa muka jajirce muke so Abdulkarim Dauda jam'iyyar APC da mai girma gwamna Aminu Bello Masari ka san shi mutum ne mai ɗaukar shawara kullum abin da yake saurare jama'a suke hidi me suke cewa idan kawai ga ka hangi Dr. Dukko Umar Radda wanda ake kira da Dukko ɗan amana wallahi duk mutumin da ke Katsina ya san Dukko jajirtacce ne mutumin kirki ne mai ilimi na addini da zamani kuma yana da kwararren hanyar da zai kawo ci gaba a jihar to amma ka san shi duk abin da aka ce da wa'in ake taruwa ba shi yazo ya ce dole he ya zabo Jobe ba ya an bashi mataimaki a lissafi na Dukko masani ne kan kuɗi ma'aikacin banki Jobe masani ne kan kuɗi ma'aikacin banki sai yasa muke ganin a sirka da masani kan tsaro wanda ya san tsaro wanda zai kawo jihar Katsina ci gaba dan duk dan jihar Katsina idan ka tambaye shi me yake so in gwamnati ta hau ta taimake shi ta zai kawai tsaro ya yahe abincinka ya yahe wutarka ya yahe ruwanka ya yahe duk wata hanya da zaka yi ne to shi yasa muka hangi Abdulkarim Dauda in aka kawo shi aka ce yau shi ke wannan wurin ko yau shi ne ke rike da jigo mataimakin gwamna wallahi tallahi jihar Katsina sai dai mu ce alhamdulillah
masha Allah, domin an zo fagen da za a iya yin abin da za a taimaka. To Sule Dudu ba kwa ganin cewa an riga an ɗauko Jobe so kuke a yara koma baya da kuma a ɗauko Daura? Ana yi dan a samu nasara a samu ci gaba. A tarihin siyasar demokaradiyya tunda aka bamu yancin kai jihar Katsina, Daura zone ba su taɓa samun mataimakin gwamna ba, ba su taɓa samun gwamna ba. To kuma sai Allah ya kawo lokaci yanzu da jam'iyya ce wadda ta yarda da karɓan nan, al'umma sun yarda. To shi yasa nake tunatar da jam'iyyar nan a tausaya ma 'yan Daura. Kunto ta yi gwamna kuma yanzu a bata mataimaki. Yanzu wanda ke gwamna jam'iyyar PDP dan takararta daga in ya hito, to sai mu hangi adalci mu kuma abin da ba a taba yi ba, mu faranta ma 'yan uwanmu da ke shiyar Daura rai, mu burge su, mu kuma nuna da gaske muke, mu nuna muna da amana da su, mu dauko wannan mataimaki mu ba su a wannan yankin. Yanda wannan matashi Sule Dudu ko Marusa ke bayyana falala da kuma ingancin dauko Abdulkadir Dauda Daura a matsayin adalci ga ainihin kujerar gwamna da kuma mataimaki a jihar ta Katsina. Kebe guda ko Alhaji Mu'azu mai goro ne wanda kalaman shi suka kama da APC a gyara a jihar Kaduna. Ya ci gaba da ainihin bayyana kurakurai na jam'iyyar APC da kuma bukatan ganin cewa fa an gyara.